أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A madadin majalisar sarakunan sharifan Najeriya muna kira da babban murya ga 'yan uwa musulmi musamman na wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, akan a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin girmama annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai maganganu da suke ta yawo kwanan nan a social media wanda yake furta su ga mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rashin kunya ne, wannan rashin ladabi ne, wanda maganganun da suke yawo dinnan ko kafirai da munafikai ba su faɗi irin waɗannan maganganu ba. Waɗannan maganganu su ne suke ƙara afka mu a cikin dukkan yanayin da muke ciki na matsi da takura a arewacin Najeriya. Bai kamata a ga musulmi ɗan musulmi yana furta irin waɗannan ƙazaman maganganu ba ga janabin manzon Allah, bayan ayoyi na alƙur'ani sun yi magana, hadisan manzon Allah sun zo daban-daban wanda suke nuna cewa mahaifan manzon Allah ahlul fatara ne, ba su da waton ainihin ba aiko musu annabi ba, balle a ce annabin ya kira su ba su amsa kiran annabin ba. To amma sai kaga mutane sun kauda waɗannan maganganu duka da aya alƙur'ani, sun ɗauki son zuciyansu ga abun da yake watan ainihin furta shi zai iya kawo muna tashin hankali a kan wanda muke ciki. Idan ba za mu manta ba, ko mai mahaifan mutum suka yi, wani ya fito a social media yana aibanta su, yana cewa 'yan wuta ne, ba zai ji daɗi ba, kuma zai ce bai masa adalci ba. To in kai baka yarda da wannan a kanka ba, don me za ka dinga dangana wannan ɓatanci ga waton ainihin mahaifan shugaban halittan Allah gaba ɗaya, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna amfani da wannan dama muna kira ga masu faɗa a ji su yi ƙoƙari su dakatar da irin waɗannan maganganu daga bakunan waɗanda suke kiran kansu malamai a cikin ƙasar nan. Yin haka zai iya ƙara afka mu a cikin musibin da ba za mu iya waton ainihin fita ba. Idan ba za mu manta ba wannan ake bukata ga malamai su dinga furtawa ba, suna faɗa ba. Abin da talakawa da masoya musulmi suke bukata shine a yi kira ta hanyar da za mu samu mafita a cikin irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu na rashin tsaro da tsadar lamura da kuma waton ainihin damuwar da arewacin Najeriya take ciki. Malamai su yi kokari su wasa kwakwalensu ta hanyar za su kawo ci gaba ta inda za a samu mafita a cikin wannan lamari, da ba da shawarwari ga shugabanni masu faɗa a ji ta hanyar da za a samu nasara, a samu mafita. Abubuwa irin wannan sun faru a zamanin da suka wuce, tarihi ya zo kuma an san hanyar da aka bi aka samu mafita a kansu. Saboda haka da shi malamai ya kamata hankalinsu ya ɗauku, a dage da addu'a, a dage da ba da shawarwari don a samu mafita kamar yadda magabata suka samu mafita. Wannan shi zai kawo mana ci gaba, zai ƙara kawo mana kwanciyar hankali da natsuwa a ƙasarmu. Muna kira gwamnoninmu na arewa su dage, kowane gwamna a jiharsa ya yi ƙoƙari ya hana furta irin waɗannan maganganu ga janabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau a ce gara kaza kashi da maulidi, gobe a zo a ce ba a neman albarkan ma'aiki, jibi a zo a ce ga inda iyayensa suke. Kullum ana dangana abun da bai dace ba ga janabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana janyo fishin Allah. Saboda haka kowane gwamna a jiharsa ya yi kokari a sa doka wacce za ta hana furta irin waɗannan miyagun lafuzza. Doka ce mutum ya annabi Isa ma ka zage shi, doka ce a kundin tsarin mulkin Najeriya. To balantana ka kai ga ma'aiki, balantana har kullum a dinga taba iyayensa. Wannan yana janyo fishin Allah. Muna roƙon Allah ya taimake mu taimakonsa, Allah ya tsaya mu da tsayawansa, Allah kuma ya ganar da mu ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.